jarma kina lokaci bana banga ta makarki ba zahiri akwai ta. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin namu na don matasa. A yau wannan shirin ta samu bakoncin fitaccen wannan matashi wanda yake harkan barkwanci a irin na hausa fim da irin yadda ake barkwanci da yadda hausa suke yi, kamar yadda zan zayyano muku a kaɗan ko kuma zai zayyano tarihinsa game da yadda ya fara wannan abun da kuma menene manufansa nan gaba. To ranka ne kamar yadda wannan shiri ta zarce ka a yau, masu kallo da sauraro za su so san da waye nake tare takaitaccen tarihin ka da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu saurare sunana Abdulrashid Isa, wanda aka fi sani da Abdul Yamnas, sannan kuma ana kira na da Jarumi. To Abdul Jarumi, ya aka yi ka fara wannan shiri? Can Nasarau a nan cikin garin Gombe, a hayin dogo a sabon garin Nasarau, na kan sani da Jauro, a nan ne primary school na. Daga nan sai junior secondary school na yi shi a nan cikin garin Gombe Nasarau, GDSS Nasarau. Sai senior secondary school ina kuma na yi shi a cikin garin Gombe nan ma har ila yau cikin anguwan Hero Gana, GDSS Hero Gana senior secondary school. To daga nan to Allah dai bai yi da mu ci gaba, amma dai muna da burin ci gaban nan gaba shine ya bani da aure. Ina da niyya saboda ina da budurwa. Masu kallo za su so su sanya aka yi fara wannan, me yasa ka fara wannan? Eto yadda aka yi na fara yin wannan aiki na comedy ko kuma ce fim da comedy. Wato ba iya barkwanci kake ba, kana ma wasan barko? Ina yi wasan barko sosai. Yadda aka yi na fara, so tun farko tun ina primary school ina akwai wani abokina ana ce mai Ahmadu, wanda yana nan anguwar Nasarawa, Ahmadu Gurgu. Mun taso tun da ni da shi, to yana da ra'ayin abin sosai, to ni kuma na fahimci yana yi, to shine da nake dan bibbin shi a jiki, yana dan haka da waya yana dan dauka na muna dan yin abin da haka har ya zama to na bar cikin Nasarawa na dawo nan Hero Gana. To daga nan ina gwada dai abun haka a waya da na dawo nan, har muka haɗu da akwai abokana a nan anguwan Hero Gana. Muna dan gwada dai abun, Allah da ikon shi yasa wani lokaci muka yi wani aiki har wani darakta a nan cikin garin Gombe ana ce mai Awal Yar Aduwa ya nemi mu, ya ce yana so mu fara aiki tare domin mu tada production. Muka tada production mai suna AY. Daga nan muka yi wani aiki a cikin AY, wani aiki da babba a cikin garin Gombe ana kiran aikin Ado Dangayi. To daga nan wannan aiki a Dangayi ya fita, mutane da yawa sun nema, an yi kira mu, an mana dai addu'a, wanda wannan darakta Awal shi da ya fara cire mana fim dai, wanda da kafin mu haɗu da shi muna yi ne kawai da kananun waya kuma karamar kyamarar mu. Kamar yadda ka dan fara magana cewa kana da mai gida, mai gidan ka shine mai waye ne nan Nasarawa ko? Ahmad. Shi din ya zauna a kan ne ko kuma iya nan ne ya samu wannan? A iya nan cikin garin Gombe ne sam. Shi darakta ba? Shi kuma darakta Awal dama a ciki, shi ma iya nan garin Gombe ne. To yanzu kamar fim nawa kai wanda ka fito, za ka yi dan samu na daga ciki? Na fito a fim, na fito a Ado Dangayi. Kuma ana kallon sa a duniya? Ana kallon sa. Na fito a fim Zaɓi na, wanda ni ne ma jarumin fim. Sannan kuma sai kuma na daɗin mu ne da muke, wanda dai a lokacin babu wani yanzu dai kana da fim guda biyu a ƙasa? Guda biyu ne a ƙasa. Kamar barkwanci ba guda nawa? To gaskiya barkwanci na suna da yawa, sai dai wanda dai suke nan yanzu a ƙasa ina da guda wanda dai yanzu na ɗaura su a YouTube, wanda su ne dai na ware su fitattu, wanda duk inda na shiga da su ina ganin ba wani kala. Su ne guda 11 wanda suna nan akan YouTube dina, na ɗaura su. To a cikin fina-finan ka wanne ne shi burge ka in ka kalla ka ji daɗin sa? To fim ɗin da burge ni wannan fim Ado Dangayi da muka fara yi, saboda a lokacin muna yara ne, to idan ina kallo na kuma ina kalla abokaina sai ina jin daɗi, ina ganin kawai lokacin muna yara ƙarana. To kadan muka koma ɓangaren barkwanci,
wani barkwanci ne ya fi ɗaukaka kake ganin ake sauraronsa ko kuma yake da masu kallon sa yawa? to daga cikin comedy na da na sake na fi son wani comedy na guda daya wanda wata yarinya tana tafiya aka biyo wani saurayi haka ya biyo ta kwace mata jaka, sai na biyo shi da gudu na kwace jakan na dawo mata da shi, na dawo mata jakan sai take cewa ta gode, ashe ni jarumi ne, ta dan ziga ni dai haka, ni kuma sai na ji daɗi ta ziga ni ai, sai na bi shi da gudu zan kamo shi, ina bin shi da gudu muka sha kwana na farko, muka sha na biyu kawai sai ya je wani guri sai ya ɗauko adda, yana ɗauko adda sai ya biyo ni muka dawo har gaban yarinya, da na riga shi zuwa gaban yarinya, da na iso gaban yarinya sai nake ce mata ai na kore shi, na kore shi, na kore kawai sai gashi nan shi ma yanko kwana da adda, sai duk muku watsa ni da yarinya. To gaskiya ina ji da wannan comedy. Kana tuna wannan kaji da kana jin daɗi sosai, ma bana gajiya da kallon shi. To yanzu menene kake tunani nan gaba za ka yi? To na bangaren tunanai da ita kwamitin nan. akwai wani shiri wanda yanzu haka ne nake ina shirya wani season film da zan fara ɗaukar shi, in baya ga shi ma akwai comedy na da nake shirya, sannan kuma film ma akwai wasu wanda yanzu haka nake target, ina jira ne idan Allah ya kai wasu lokaci insha Allah za a ci gaba da aiki. To kamar yadda masu kallo za su su gane cewa iya fim ɗin kake ko kana da directing ko kana wani rawa kake taka a wannan? To ni a iya cikin aiki na son comedy ne da nake yi, abu dai mai bana yi shine cameraman, ni ne director, ni ne producer, ni ne komai daga sani, kawai ni dauka ne bana yi, saboda ni zan nemo kowa, ni zan biya kowa, ni ne zan biya komai daga sani ni nake, kuma ni zan gaya ma yadda za ka min abu, saboda ni dama ni na rubuta, ni na san damuwa zai kasance, to ni ne nake komai a comedy. Ina fuskanci maganan ka, kana da kamfani kenan? Ina da kamfani, sunan kamfani na Abdul Yamnas, shine kamfani na, wanda shine a YouTube, idan ka shiga YouTube ka rubuta Abdul Yamnas, duk wani shirye-shirye na da na ɗora a YouTube zai fito ma, za ka gani. Kukan yi komedi akalla mutum kamar na kuke a kamfanin ka, kamar wanda suke to a cikin kamfani na ina amfani da mutane wanda tsayayyu, wanda in zan yi aiki su nake fara neman musara abubuwa. Ina neman Ali 00 wani abokina a Nasarawa, sannan ina neman Mamada wani abokina a nan cikin garin Gombe Kagarawal, sannan ina neman wani abokina Yusuf wanda shi ma yana Nasarawa, suna tare da Ali 00, su nake fara neman mu tattauna sai mu sai zamu nemo kuma da mace ne akwai mai da kuma da akwai wani wanda muke nema kama daga kan police soja, su nake nemewa mu tattauna akan ya za a samu wannan mutum. In na fuskanci magana kana da haɗin kai ko kuma ɗaurin gini a wurin hukuma kenan? Muna ka rijista sun san da kai? To ka san shi lamar irin wannan misali kamar yanzu in za mu yi aiki da police, to akwai wani daga cikin angonmu wanda shi nake samun mai magana, babban polis ne yana nan Dawaki, idan na mai bayani duk da dai ya san yadda muke abun mu ba ma yin shi a irin wani ko a taba abun wani ko a yi wani abu da ya shafi wanda dai bai dace ba ma yin, to ya riga yawwa, to shine yake dai tallafa mana idan muna bukatan abu sai yake ba mu. To wani matsaloli ka fesin ko kake fuskanta game da irin wannan abubuwan? Ka fuskanci wasu matsaloli? To yes, matsalar da na fara samu shine a lokacin da na fara yin comedy ina gareji, sai zamanto bana zuwa gareji, har ya zamanto da bana zuwa har yi labari ogana ya rasu, Allah ji kanshi, Oga Sani wanda aka fi sani da Oga Jot, Allah ya mai rasuwa. To daga nan na kara watsar da gareji, na dawo gida ina ta shirya comedy haka dai mama na ta fara, to shi wannan kai rayuwar da zaka ci gaba da yi kenan, ba nake ce mata comedy nan an daura a YouTube ana ba da kuɗi, tana taya za a bani kuɗi, to ina dai mata bayani akwai abokana da YouTube suna biyan su, haka dai muna kan yi har Allah ya sa na fara aikin satellite, kusan yanzu shekara 4 kenan annan iya aikin satellite ya kasance yanzu ba abin da baran ma ba a satellite, dan jona ma dai shi zaka yi kallo kowanne shadan sama, kuma kowane ko babba da ƙanuka ko dish babba ko karami, duk wanda yanzu kake da shi ni ina iya setawa
nan cikin Gombe anguwanni ta ɗaya ne ban shiga na aiki ba. Ina tare da mai gidana wanda ake ce mai Nura na Dabo, yana nan cikin anguwan Bolari, shine mai gidana. To kamar yadda kake magana cewa wannan sana'ar daga baya ka same shi ko kuma Shi aikin kana cikin satellite kwamitin ko kuma ina cikin kwamiti na fara yin aikin satellite don ba na manta ogana ma har ya fahimci ina shago ina rubuce har wani lokaci idan ya shigo sai ya gani da takardu, idan ya shigo sai ya boye, don wani lokaci in ya aiken yana iya ɗaukan takardun ya karanta kafin ya dawo, don akwai lokacin da yake cewa ni kan dan fin ne da ke cewa a'a da ni dan gwaggwada mana ne. to zuwa cikin yaran da ka lissafa nan duk kana iya ɗaukar nan suka biya su To ka san duk muna tare ne, mu duk tare muke yin abu. To idan ka ɗauko mutum duk da wani abokin ka ne kuma za ka nuna shi ne, kuma shi ma nan gaba idan kuna yi shi ma nashi ta zo za ka shiga nashi ka taimaka mai. To za dai a dai wannan ne ba dai ka biya shi ba. ko kudin a cewa iya ba su Yau wato shi ne. so kaman YouTube da kake magana sun san da kai yanzu YouTube suna buƙatar once subscribing guda 1000. To a yanzu haka idan ka kai 1000 ka cika watch time hour kama 4000 shi ne za su biyan ka. Subscribing 1000 watch time hour 1000. To yanzu subscribing dina ina da ya kai 930 da 42 a yanzu haka 932 subscribing dina sun yi da su. Sauramin guda 80 ai 70 da kuma in ce 60 da wani abu. 70 kawai cewa Yau ashe ka kusa ga shiga na kusa in cika, kuma insha Allah muna fatan insha Allah idan muka cika za su karbe mu. kana kamar yaushe yake lokaci wannan burin ka A buri na ni ban iya yanzu ba, ni mutane nake nema a su je su min subscribing domin YouTube su fara biya na. Idan kuma aka fara biya na insha Allah ayyuka za mu ci gaba da cire su dai kamar yadda muka saba. sukan kira ka taɓa ganin wani abokinka akwai abokananka da suke cikin wannan YouTube Akwai abubuwa da suke yi sosai, don akwai wani abokina nan anguwan Hero Gana wanda ake ce mai Lawan Hero Gana, shi ma abokina ne kuma shi ma yana harkar YouTube din sosai, duk da ma shi ma ba a fara biyan shi ba. Akwai abokina Shehu na Allah, shi ma yana harkar YouTube din, shi ma ba su fara, an ce ya ce dai an fara biyan shi, to amma dai ina so ya dawo ne saboda ya ce yanzu baya gari ne. To ina so ya dawo saboda zai iya tsokara na akan ya ga an fara biyan shi. Akwai mutane na da yawa da suke harkar YouTube, akwai irin su Gaishon, irin su Elnas Agenda, irin su Yakubu Skill, duk masu gidana ne su ma duk suna harkar abu kuma suna ƙara nuna min wani abin da ban sani ba. Akwai su Yon Doctor, duk dai ga su. wane ne gwaninka a yan fina-finan nan a gaba To gaskiya a aktoci na Najeriya da faɗiya bani da jarumin da ke burge ni wanda fin ko bai kyau ba inda yana ciki zan kalla irin Alinu. to muka kuma ɓangaren directors ba da producers Fannin a bangaren directors akwai director daya wanda gaskiya na yi da director shi shine Ali Gunzak. producer ba Producer kuma bayan da kamar ya kan me waye sheshe na yawan manta sunan shi shine gwaninka sosai. to wani kira za ka yi da matasa da wanka game da kaso yana sana'a yanzu kaga wasu suna ganin wannan sana'a kamar kana bata wannan lokaci ne Haka ne ba, don abu wasu a unguwar nan suke cewa akwai wani wanda baran ta manta da abin da ya gani ba. Wallahi ranar mun cire wani komedin mu yara sun kalla irin ana gani na ana ta aududu a komedin aududu ne, ana ta aududu kawai na jin shi yana cewa kai wannan dama makarantar shi ya koma ya je na ta bata lokacin shi, to wannan abin ya rike na cin rai. amma baka shawara ba ka ba mai kyau ba To da a ce ya zo ya same ni mun yi magana da shi ya ban shawara, amma ba mutane ke ga wannan kamar yana batanci gani ne, so shi ne in ka tuna abin baya ma daɗi gaskiya baya mun daɗi saboda abin da ya yi wata taɓa da daɗi shi ba na unguwar ne a unguwar mu ya roga. to ka ba matasa shawara game da kaso yana sana'a To shawarar da zan ba matasa shi ne duk yadda sana'a take kada ka rena ta, kamar yadda ni na faro da aikin satellite na faro kai da comedy tun farko ina yi har na fara yin aikin satellite ya kasance yanzu ba abin da zan yi ba. To gaskiya ina alfahari da
da ni karan kaina da kuma mai gidana da ya koya mini wannan sana'a na satellite wanda ba zan taɓa manta da shi ba. Don a yanzu haka jira da je ne wani aiki na samu kuɗi masu yawa na kan kira shi a waya kawai in gaishe shi saboda na ji daɗi. To shine kawai matasa shawarar zan baku shine anan, kada ku daina sana'a biyu da take, sannan kuma abun wani ba naka bane, ko ba ga bane. To gaskiya mu ba ma irin wannan. To kadan muka koma bangaren menene matsalar ka da kake so ka da gwamnati, kamar ku ba ku da jari ko kuna da jari ma mu da jari, to menene kake bukata a gwamnati? To ko da masu hannu da shuni haka ne, abin da muke bukata a gurin gwamnati ko kuma ce a gurin masu hannu da shuni shine su tallafa mana, ina nufin su taimaka mana a harkar, saboda mu masu tasowa ne, sannan kuma wannan harka ce wanda ake sa kuɗi a samu, ko ba ka bane. To a yanzu muna samu alhamdulillah. Kana bukatan jari zai ci. Yau muna bukatan jari, sai mun tara mun sa asusu abokanai da sauransu. Dan sai na yi taro na tara kuɗi na sai in je in fasa asusu na sai in ciro da ɗauko kyamara ne aiki. To tallafin da nake nema shine anan, so samu a taimaka mana a ba mu jari mu saka a cikin wannan harka, kuma insha Allahu muna fatan nasara. Saboda ka kai haka da kamera naka, kana da studio ne? A ba da studio. Kana fata? Ina fata in mallaki studio na wanda za a ce wannan office ina ne, akwai kwamfuta na da nake editing na comedy na, ina da kyamara wanda ko yanzu na tashi aiki zan cire, don muna yin tallan har shaguna, irin shagunan cikin garin Gombe ko wani shagon wani babba irin misali San Hussein, irin dai manyan shaguna nan cikin garin Gombe. Yanzu masu kallo da sauraro za su so su san wani irin comedy ne a yanzu, za ka dan rera musu ko za ka dan musu kaɗan yadda za su gane kai kake wannan abu. To zan yi gaya musu mana. Ka yi wai ka dan yi me ake cewa ka dan yi wasan kwaikwayon yanzu. Ok, a yanzu kana son mako ne? Zai yiwu? Zai yi mana. Ka yi magani. Daga cikin muryoyin masu comedy, kama daga dan auta, dan gwari, baba ari, ina so ka gaya mun wanda kake so ne, muryar da kake so ne a yanzu zama. Kai mutum biyu. Shikenan. Dan auta, kai dan gwari. Ok, dan kara ma hada baba ari. Sai kai. To me kake so in ce? Masu kallo ne suke so suke bukata. To me kuke oh. Ka musu wannan muryoyin yadda suke comedy su. Kana sho kudin ka ko kuma ka zo yanzu ka je ka dawo ranar lalata, in ka dawo ranar lalata ni zan baka kudin ka danu, ko ba ka ba? To wannan shine muryar dan gwari. To bari amma na aiwa mutane dai. Ai okay, aiwa mutane. To na baba ari. Wannan yaro don banda shari na yara zamani, kamar ni dogo ka dube ni dogo mutum, amma wanda yake gaya wa haka kuma dan auta Yaran bai da Allah na kudin ni wannan baba ka mun aure, ba ka wallahi sai dai ka sake aure. To ka gani yanda dai mun To masu kallo kun saurari a MNAS kamfaninsa kenan, sunan kamfaninsa MNAS, kamar yadda muka ji irin shawarwari da ba matasa da kuma irin comedy da dan guda mana irin abubuwan da yake yi, kamar masu aure da sauran za su yi masa. To daga ƙarshe menene fatanka ga al'ummar jihar Gombe da kuma matasan jihar Gombe? to fata na shine anan gwamnan mu Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ina mai fatan nasara, Allah ubangiji ya taimake shi ya kuma kara mai hazaka da kuma nazarin kara mana ayyuka a cikin garin Gombe, dan yana iya kokarin shi alhamdulillah. To ina mai fatan nasara, Allah ubangiji ya taimake shi ya kuma kare shi daga sharrin masu nufinsa da shi. Sannan kuma ina yi wa al'ummar mutan cikin garin Gombe fatan alkhairi, Allah ubangiji ya bar mu tare, Allah ubangiji ya kara zumunci. Duk da dai har da koyi tambayar da maka To shine kusan na ƙarshe, wani na manta wannan tambayar ka, menene burinka, me kake so ka zama to wannan haka? abin da nake so na zama a wannan harka, ina da burin yau a ce ni duk inda na shiga an sani, sannan a wannan bangare na comedy wanda duk inda na shiga za a ke kira na
shine kawai buri na a yanzu a ce duk da na shiga anguwan can ba ma cikin garin Gombe ba ko ina idan na shiga ana gidana ana wannan wani ne to ina mutukar alfahari in ga yau na zama haka. Ka san wasu bayan sun shahara sai su barge sai su koma kan Abuja da sauransu. To gaskiya ni ba ni da niyyar idan na zama wani abu bar Gombe shine To gore ɗan nasu. a gode Kuma wannan ne ka za ka masa goron gari. insha Allah. To jama'a kamar yadda kuka saurari wannan dan comedy din wanda dan asalin jihar Gombe kuma kamfanin sa ɗan nasu. Nan gaba za mu bi shi sau da kafa mu ga irin abubuwan da ya yi nuna muku kuma ku ba da naku gudunmawa. sai ki kula fa dan anguwan nan akwai barayi. Kai amma fa kai jarumi ne, na gode sosai, Allah ya saka. No problem, sunan da ake gaya min ma kenan, bari ma ki gani. Na kore shi ai ya tafi. Na gode. Ya tafi. Ai na ka tsaya tun ɗazu ina ta jiran ka. Wallahi an sani ɗiban ruwa ne sai yanzu na gama. Kin san ban ɗiban ruwa a gida ba, ban da abinci. Shikenan. Mu je ko? Kisa nake son ki. Ka fara ko? Kuna ganin za ku iya cin nasara a kaina ne? Muddin idan har ina tare da jarumi na? To gani ku taba ni. Ku gani idan har jarumi na zai kyale ku. Gani nan ku taba ni. Me za ku yi da ni? Me kuka isa da ni? Me yasa zaka min haka? Dama na akwai haka tsakanina da kai? Da ka gudu ka barin da su? Da sun min wani abu fa baka tunanin su min wani abu? In haka ne lalle kai ba jarumi bane. Ni fa na zo ne in dau kayan fada. Kin ga su suna da kayan fada, na zo ne in dau kayan fada. Suna ina ne? Amma sai ka gudu ka bar ni? Suna ina ne yanzu? Suna ina ne? Mun rabu baran-barantin da har ba za ka iya ɗauka kayan fansa ba. Sannan kuma akwai YouTube channel ina wanda nake ɗora dukkan wani comedy na, sai ku shiga domin ganin dukkanin comedy na da nake ɗora sunan YouTube ɗin. Idan ka shiga YouTube, idan ka taɓa sacin sai ka rubuta Abdul M Nas, to a nan ne za ka ga channel ina, sai ka shiga sai ka min subscribing, ka danna alamun ƙararrawa domin duk lokaci da na ɗora sabon comedy zai shigo wayanka. A madadin gidan talabijin na jihar Gombe ne Ibrahim Shehu nake cewa a huta lafiya. Ya take sanya yaro